ba musulmi duk wanda yake dubi da halin da jama'an mu suke a yanzu zai ga abubuwan da za su rika sanya saurun tsufa zukata zukatan suna bugawa idanuwa suna zubar da hawaye duk mutumin da yake kishi aketa abinda Allah ya haramta zaka ga yana tsananin damuwa a halin da muka samu kanmu a yanzu ne yadda kisa ya zama ruwan dare Ibn Umar Allah ya kara masa yarda yace yana daga bala'in da babu kamarsa wanda ba mafita a cikin irin wannan aikin ga duk wanda ya sanya kansa wajen kashe wani ba da haƙi ba to babu bala'i kamarsa sai dan maina ya faɗa hadisi daga dan Umar yake cewa wani mutum ya tambaye shi ya tambaye Ibn Umar yace masa na kashe wani mutum shin zan samu in tuba Ibn Umar yace kayi tanadin ruwan sanyi wanda in an kona ka da wuta zaka rika zuba ruwan sanyin ko ka samu sauki dan kai da aljanna har abada an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud yace annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace zagin musulmi fasikanci ne ka zagi dan uwanka musulmi kai fasikanci ka yake shi to kuma kai kafirci haka an karbo hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud manzon Allah yace rana alqiyama abu na farko da za a fara yi wa mutane hukunci na laifi tsakanin mutum da mutum shine kisan kai shine za a fara hukunci akan sa na laifi tsakanin mutum da mutum ya ku shugabanni musulmi ku sani babu yadda za a yi rayuwa al'umma ta tabbata matukar babu hukunci ga yan ta'adda Allah madaukakin sarki ya ce za ku samu rayuwa ne ingantatta idan akwai kisasi akwai hukunci duk wanda ya kashe a kashe shi ya ku masu hankali ko kwayi ta kawa shi wannan hukunci shine duk wanda ya kashe a kashe shi kuma an kashe shi hukunci ne a nan duniya kafin na lahira Allah ya sanya hukuncin kisa ga makisa ga makasa saboda da shine sauran al'umma za su samu rayuwa yana daga cikin girman hadarin kisa shine da za a samu jama'a da yawa su hadu su kashe mutum daya a ka'idar shari'ar musulunci ko su nawa ne za a hada su a kashe su dan sun kashe mutum daya wannan shine mazhaba na mazahib guda hudu da ake da su da kuma jumhur na malamai cewa duk yawan mutane in sun kashe mutum daya gaba dayan su za a kashe su saboda munin kisa Umar dan Khattab Allah ya kara masa yarda an kawo wato case na wani yaro da wasu mutum bakwai suka kashe sai yace a kawo mutanen nan guda bakwai ya kashe su gaba daya aka ce Umar mutum daya fa suka kashe sai yace da duk mutanen garin San'a gaba dayan su za su hadu su kashe wannan yaron to da duk garin zan kashe ba za a bar kowa ba kuma wannan abin ya faru a lokacin akwai sahabbai ba a samu wanda ya masa inkari akan wannan ba sai wannan hukuncin ya zama ijma'i na cewa haka hukuncin yake ya kuwa inda Allah ya dora ma nauyin al'amarin bayinsa ku ji tsoron Allah cikin abin da Allah ya dora muku tabbatar da zaman lafiya dole ne sai da shi rayuwa take tabbata tabbatar da zaman lafiya tafi larurar samar da abinci dan ina abinci zai shiga babu zaman lafiya ku tuna tsayuwa mafi hadari mafi girma gaban Allah ranar alkiyama a lokacin da duk wanda yayi zalunci ko ya taimaki azzalimai zai yi nadama zai ga duk abin da ya mallaka idan kai ke ta'addancin ka samu dukiya ko kai kake taimakawa ana tara maka dukiya ko kuma ana yi kai kuma hanyar ka ta bude to zaka yi nadama kaga ashe dukiyar bata amfane ka da komai ba in wani matsayi kake da shi ranar alkiyama zaka gane ashe bai da wani amfani domin ba abin da yayi maka face kara ingiza ka cikin wuta a daidai sanda mutun yake wannan nadamar Allah zai umarni yace ku kama shi ku daure shi a tura shi cikin wutar jahannama Allah ya tsare mu ya ku malamai
ku daina karfafa azzalimai akan zalunci, ku daina canja ayoyin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama izuwa ga abin da zai faranta ma wanda suke zalunci. Ku tsayu akan gaskiya abinda Allah ya ce ku faɗa, abinda manzon Allah ya ce ku faɗa. In kuka canja to kun boye ilimi, kuma boye ilimi shi ma hukuncin shi azaba ne na wuta. Allah ya tsare mu. Allah madaukakin sarki ya kira masu imani ya ce akul kuka ha'inci Allah da manzansa, akul ya zama kuna da wata amana, kuma ya zama kuna ha'intar amana, kuna cin amana al'umma, alhali kuna sani. Ya ku masu daraja, a wannan al'umma tamu muna cikin jarabawa mai girma. Mutane duk sun yi rauni, kowa ma yana ganin to shi yanzu ina zai nufa. Zaka gaggari guda an kashe ɗaruruwan mutane, ana kashe su kuma kamar ba mutane ake kashewa ba. Wasu garuruwa ana tayar da su, suna komawa tamkar ba a taɓa rayuwa a cikinsu ba. Kuma mafi girman abin da shuwagabanni suke faɗa shi ne a ce Allah wadai da wannan ba a ji daɗi ba, kuma wannan bai da wani amfani ga halin wannan munin kisan da ake yi. Ya ku 'yan social media, ku riƙa ɗauka kuna yaɗa ƙarya. An samu matsala ku ce ba a samu matsala ba, ba a yi daidai ba ku ce an yi daidai, an ci amana ku ce ba a ci amana ba. Ku ji tsoron Allah. Duk abin da kuka rubuta ku za ku mutu ku bar rubutun, rubutun kuma yana nan. Kuma lallai mutum ya san abin da zai rubuta to ya tabbata abin da gobe kiyama ne in an kawo mushi zai yi farin ciki. Don wallahi duk abin da kai rubuta a nan to za a kawo maka shi gobe alkiyama cikin ayyukanka ne. Ya ku masu kisa waɗanda suke zaluntar bayin Allah, ku daina, domin wallahi akwai wata ranar da sai kun biya wannan zaluncin da kuka yi. Akwai ranar da hukuncin Allah zai tabbata a kanku nan duniya da kuma lahira, domin wannan shine sunnar Allah. Allah baya kyale azzalimai, za su yi wani lokaci ne kawai yadda Allah ya so, amma Allah baya barin su sai ya halakar da su kuma sai ya azabtar da su. Don haka kowa ya ji tsoron Allah, kowa ya ji tsoron Allah, ya koma hanyar Allah. Allah ya ɗora mu akan hanyarsa, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya shiryar da mu da shuwagabanninmu, Allah kuma ya ƙara gyara mana halayenmu, ya kawo mana sauƙin wannan zubar da jini da ake yi. Bayan haka ya ku bayin Allah, akwai addu'o'i. Na farko, ƙungiyata jama'atu izalatul bid'a wa iqamati sunna ta umarce mu daga shuwagabanni daga na ƙasa zuwa na jiha zuwa ƙaramar hukuma cewa mu yi addu'a shugaban majalisan jihar Naija da ya zo da wani yunƙuri ne ya aurar da waɗansu marasa ƙarfi, wasu ma da yawa marayu, amma aka samu minista wadda take ita ba addinin mu ɗaya ba, sai kuma tana so ta yi hukunci da addininta akan addinin musulunci, tana taƙama da cewa ita tana a federal government, har aka shigar da ƙara cewa ba a yarda da wannan auren ba. Don haka ƙungiya ta ce mu yi addu'a Allah ya watsa aniyar wannan ministan da ire-irenta. Wannan yunƙuri da wannan ɗan majalisa ya yi na Naija, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya yawaita mana irin su masu irin wannan aikin. Duk kuma wanda ya taso don ya ga cewa zai kau da wannan aikin alkhairin, kowaye shi Allah ya nuna mana ƙarshensa. Bayan haka ya ku bayin Allah, abu na biyu, kun san akwai rumfuna da aka yi a wannan masallaci, to an yi iska an yi ruwa sun samu matsala. Kuma duk da haka kwamitin wannan masallaci an yi ma Alhaji Garba Lado magana, wani dama shi ya yi aikin ba shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya, amma ya ce duk da haka yana ƙara neman yarda Allah ya zo, kuma aka kashe maƙudan kuɗi aka ƙara gyara su, Allah ya saka masa da alkhairi. Bayan haka muna addu'a ga wasu daga cikin mamatanmu, muna da mamata da yawa a dunƙule gaba ɗaya, muna musu addu'a, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Akwai ɗaya daga cikin zakakuran malamanmu, ɗa kuma ga babban malaminmu Malam Murtala, wanda Allah ya masa rasuwa. Akwai bawan Allah da a nan masallaci satin da ya wuce ana sallah ya faɗi, kuma ajalin kenan a ranar ya rasu. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Akwai wata mata, wato 'yar uwa ga Alhaji Sani mai kifi,
bata dade da musulunta ba kuma ta yi rashin lafiya akai ta hidima da ita kuma sai Allah ya karbi rayuwarta to abu guda biyu ne murnan Allah ya sa ta karbi musulunci kafin karshen rayuwarta da kuma ta'aziyya Allah ya gafarta mata wanda suka dauki dawaine ta kuma na rashin lafiyan Allah ya saka musu da alkhairi akwai mai gadi a wannan masallacin namu yana da ƴaƴa da iyalai a ƴar malamai da kuka ji labari an je an kashe mutane an kone garin to akwai ƴaƴansa da kuma ƴan uwansa da duk aka kwashe muna addu'a Allah ya kubutar da su wa'inda aka kashe kuma Allah ya ji kansu Allah ya musu rahama sannan ana ƙara godiya ga jama'a satin da ya gabata mun yi addu'a wata yarinya da tabata to cikin taimakon Allah an ganta dan haka Allah ya saka mu kowa da alkhairi akwai wani dattijo anan cikin masallaci shi ma yana roƙon al'umma buƙatunsa na alkhairi yana roƙon al'umma su taya shi addu'a Allah ya biya masa buƙatunsa na alkhairi dukkanin jama'a da wanda ba su kai magana da wanda ba su yi magana ba dukkanin kowa buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya masa Allah ya kawo mana zaman lafiya Allah kuma ya sa mu gama lafiya wa qumu ila salati yarhamukumullah